Yau biki ake na soyayya, Fatima ta zama amarya. Sunusi ango mijin amarya. Ni ne Rabbi Allah zan sa a farko, dan sai da shi lamurana zai yi karko. Kada dan basira dan sako da na aiko, wa angon amarya domin in yi baiko. An ɗora aure na soyayya, ango amarya ba jayayya. Waƙar su yanzu na ɗauniya, ku fito ku gansu ƙwarya ta bi ƙwarya. El Mubarak ne zamani sama sama. Ango amarya kun dace da juna, domin ku ne na zo yin waƙe na. Ku rufe sirrin ku kun ji batuna, ku cike da shi a yau baban kwana. Fatima Zahra mai daɗin suna, da Sunusi ango mai daɗin suna. Yau gashi soyayya ta muku rana, mana na kun zama na lumana. Ku da ke da shi a yau baban kwana. Fatima Suleiman kin zama amarya, Sunusi injiniya angon amarya, angon amarya. Kaka a hankali tima amarya, Fatima Zahra mai kyau ga kwalliya. A gidan bikin nake ce sarauniya, haskawa kike yi tamkar zinariya. Ango kai dacen samun masoyiya, Fatima Suleiman ta zama amarya. Sunusi Yusuf injiniya ango, yau ne gare ta ka zama jigo. Hai aure ka bar kwanan shago, a yau gare ta ka zama bango. Komai take so to sai ka bata, duka hakkinta daga yau na kanka. Yo Sunusi aboki na banda duka, mata akwai rauni babu shakka. Fatima Suleiman ta zama amarya, da Sunusi Yusuf angon amarya. Ni ma umarni ne zan gaishe ku, iyayen amarya sun zo da murna. Baban amarya yana ta murna, Suleiman Tela na gaishe ka. Maman amarya ke ma gaida ki, Hajjajin mai domin ta yi murna. Baban ango kai ma gaida ka, Malam Yusuf Kura dan yayi murna. Maman ango ke ma gaida ki, Malama Aisha ta zo da murna. Abokai na ango zan gaishe ku, birin sai wada ya zo da murna. Yunusa Hajja ya zo da murna, Abdulkarim sabon gari ya yi murna. Ladan Dairu ya zo da murna, ga Tijjani ya zo da murna. Ga nan Lawali shi ma da murna, Bashiru Abuja ya zo da murna. Dauda Anyako ya zo da murna, Shamsuddin Umar ya zo da murna. Abdulrahman Suleiman ya yi murna, ƙannen ango zan gaishe ku.
ta zo da murna. Duk sun yi murnar auren masoya, sun yi murnar auren masoya. Umar Liliyo ne da El Mubarak mai zamani. Mana 08022250387 El Mubarak mai zamani.